duk mutanen ku ne kin gane. Da Allah malam ku kyale ni zan je wurin zaman makoki ne. A bakin zaman makoki kuma nawa kenan? Zaman makoki Imam Hussein. Ai ko wannan bawan Allah yayi balakin mutane. Ashe ke ma kin san shi? Ai ina gaya miki ba wanda ya mutane irin wannan. Na daɗe ban ga mutumin da ya rasa mutane irin wannan mutumin ba. Kai Imam Hussein? Ai wannan fa mutane da dama suna wuya ne ina ga. Wallahi masa rabona da abinci tun na jiya da daddare wallahi yunwa ma nake ji. Sai ma ka dan ban naira 50 mu ka ma. Kuran ba zan baka ba. Kai fa kana da matsala ba kai kana mun abin da ba ana so. Akan me? Kai ba ka dan biyo sharaban ta in samu wani abin da ta mutu yanzu ka dan taimaka ka ban naira. Kai a san ba zan baka ba. Kai ba ka san fito da Ai ina ga ma abin duk zuru ne ina ga kuma za a zuru ta ci zuru. kasuwan ne ma kuma To ya za yi? da ka Maka wannan. Kai ai da ganin wacce kana ganin ta kaga ya shi'a. in ka muka saka mu ce a cikin wasa To mu je mana. Ai Allah ko ba za ta kula ka ba nake gaya ma fa. Kuma mun je wacce ba za ta kula muku ba. Bana dube ni sai ni zan yi baituka da yakini sai ni isan Imam Hussein minuni sai ni banu mai ya duba su ne su ta gaba da gidan Nabi dahe kakan Imam Hussein. Wa alaikum assalam. haba bai wa Allah dan tsaya mana shi lamiti da haba kun san tun da kika wuce kin gane to wallahi shine muka ga dan tafiya tunani ya kamata a ce mun ji kuma mun dan bayyana miki irin bai wanda Allah ya miki ko ba haka ba To ina zuwa ne haka ɗan mata. Yanzu haka sauri nake akwai inda zan ci. Dan Allah ki tsaya tsaya mana minti da mana shi lakin ai mu ma dun mu ne fa dun mu ne wannan waye haba mu ba. Gayu kuma mu a ce muna ta zan kuma ki. mu ne fa ya kamata a ce kin tsaya Ya kamata ki tsaya mana. mu ma dun mutanen ku ne kin gane ki tsaya. Da Allah malam ku kyale ni zan je wurin zaman makoki ne. a bakin zaman makoki kuma nawa kenan? Zaman makoki Imam Hussein. Ai ko wannan bawan Allah yayi balakin mutane. Ashe ke ma kin san shi? Ai ina gaya miki ba wanda ya mutane irin wannan. Na daɗe ban ga mutumin da ya rasa mutane irin wannan mutumin ba. Kai Imam Hussein? Wadai da gaske shi. Dan Sayyida Zahra da Imam Ali jikan manzon Allah wanda aka turo da runduna suka yanka shi a filin Karbala. Ai sa abu na ɗaya ba. To yanzu Lalle shi zaka ci ka san shi. ki ba mu Ka je bayani game da wannan bawan Allah. Wanda mu ba mu san shi ba. Kai san makarantar nan da ba wani yin ta akai ba. To ni yanzu sauri nake yi amma ku biyo ni mu ji wurin zaman makoki in ya so Za ki haɗa wani muku ana akwai wani taro ne da kuke kenan na tunawa da abun kenan. sosai. Masa ai mu je kawai. in dai za a bin mu dai mu je kawai. Dama Za mu ai mun dan yi normal ai ba za a gurance mu. Mu je kawai. Gaskiya ka. Sai daddare ne a abubuwa ne. Na san dai cewa kuma tun da dai mun tara da Allah dai ai ba wanda mu